Assalamu alaikum. Allah ya da ran malam. Allah ya da ran malam. Ta nan mana. Ya shekara. Ya sauraro. Ya wannan abu da muke fama da yi. Allah ya mana magani. Yaro ne Ikon Allah. dan wajen dan uwana gashi nan. Allah ya shi wannan din kenan. Ka san yara ba sa ji. Wannan haka. Sai a hankali. Wannan haka sai yake. an bi a hankali. Wannan gaskiya ne. Ce to ba za mu kokari in kawo shi tsangai. Saboda na san malam akwai kokari. Na ji daɗi. Gashi nan dai. Babu komai. Ni kuma zan je in ƙara sa faɗa musu yadda. Babu komai. Babu komai. Allah. Babu. Sai a hankali. Yawwa. Na gode. Ya sunansa? Ya sunansa? Salmanu. Salmanu. To madalla. Masha Allah. Madalla. Ni zan Yaya da muka hawo mota na gaba ka dora buhun kwakin da ka so ba. Kuma an taka mun hakuri ba ga ya Kanka damu da shi. Ba ya ji. Sai a hankali. Wannan malam Salmanu, matsonan. Ini. Yaka. Je ka dauko mun alan da na rubutu da zu. Yanzu. Rike nan. Idi abin da nake so. Kana ji malam Salmanu? Wannan ban Allah idi. Duk makarantar nan ɗaliban nan ba mu rubuta sa. Shi zai koyar da kai kuma ya kula da kai. Lalle ka ji abin da zai gaya maka. Idi ka tabbata ka koya masa lalle abin da ya kamata. Kana ji ko? Kana magana wani kuɗi ba. Wannan dan yaro. Shi din fa. Sai ya koya maka. Tashi ka bi. Ya Allah. Tashi ka bi. Ku je kan ku daura. Tun kwashe kafarka za ka yi kama wannan ɗalibin. Alu. An baki. Wau. Zal. Alu. An baki. Dan baki. No. Kai, amarya sai ka ce yau ne ranar irin wannan gwangwaje ne inda kika yi. Kina ina? Gani nan. To, ai na ga abu ne. Wai ni kuwa in tambaye ka ya batun Salmanu kuwa. Ai Salmanu yana tsangayan Malam Audu. Ai kuwa ya zauna? Aha, Malam Audu da shi yake sa mari. Duk mutunan ka in ya kai ka shikenan. Allah. Ai na gaya miki shine. Yana can yanzu. No.